kwana uku da aka bashi ya kare ya fita kawai. Akan haka sai manzo Allah ya fito wajen gari ya zo yayi walima, sannan shi da sahabbansa suka kama hanya. Sannan ita Maimunatu bintul Haris al-Hilaliya a wajen garin Makka da manzon Allah yayi walima, da aka yi waliman aurenta yayi dukhuli da ita, a nan kuma ta bar duniya, ba a kai Madina ba, a koma Madina tare da ita ba, sai ta yi wafati. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina ya zauna. To tunda ana alkawari na shekara 10 an aje makami tsakanin manzon Allah da mutanen Makka, sai sahabbai suka samu dama za su shiga ko ina su yada addinin musulunci, su je nan su yi wa'azi, su je nan su faɗa, su je nan su yi nasiha, su je nan su kira. To sai ya zamo ko ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ta shiga cikin addinin musulunci. Aka ce adadin musulmai da suka musulunta ma a lokacin da aka yarjejeniya da manzan Allah sun fi adadin musulman da suke a Makka lokacin da manzan Allah ya shekara 13 a can. To wannan yasa sai musulmai suka yawa. To kamar yadda muka faɗa jiya cewa akwai kabilu sun shiga cikin yarjejeniya. Akwai wata kabila ana kiranta Banu Khuza'a, ita tana da yarjejeniya da kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib. To lokacin da aka ce duk kabila in tana so ta shiga karkashin yarjejeniya ko bangaren Quraysha ko bangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su Banu Khuza'a sai suka zo da takardansu da suke da yarjejeniya da ita tare da kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdul Muttalib. To sai aka sa in aka neme su ko aka kawo musu hari, lallai kakan manzon Allah da jama'an shi za su kare su, saboda haka sun komo wurin jikan a yau. Sai manzo Allah ya ce to ya ji wannan takarda yadda take, amma shi nashi sharadin yana da ƙari, a ƙara cewa